Assalamu alaikum, barkanku da zuwan tasha ta mu ta online tech. Idan muke kawo muku sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. A wannan wani sabon platform ne, amma kun san cewa in dai platform ne irin wannan bai fi wani dadewa ba, su kada wanda ya je investing kudin shi. Kawai mu muna yi ne a video review, wato kamar talla ne video review, amma dai kada wanda ya sanya kudin shi. Da farko wannan platform din idan kai registration da su za su baka $18, wanda wannan $18 din ba za ka iya cire ta ba, za ka yi komai da ita ba har sai ka ƙara kusan in ce $10 sannan za ka iya sayan VIP1 nasu. To kun ga kenan cewa wannan in dai aka ce haka ne, abun gaskiya bai wani daidai ba. Su kawai dai mun yi video review ne don mutane, ko kuma in ce dai kawai don ƙarin experience, mutane su ƙara sanin wani irin platform ne za su je sanya kuɗin su, wani platform ne kuma za su sanya kuɗin su ba. Dan haka irin waɗannan platforms din ba su dace mutane su je su rinka sanya kuɗin su ba. So abin da yasa na ce haka kuma shine, da farko duk platform da zai ce maka wai ka zo, ya baka dama in kai registration zai baka wani kaso kuɗi kyauta, sannan kuma zai ce maka wai sai ka cika wani abu sannan zaka iya sayan VIP din shi ko kuma wani abu. To gaskiya wannan scam platform ne, ko kuma in ce platform ne waɗanda suke saurin guduwa. Alal misali yanzu kun ga, yanzu kamar alal misali a ce nan wurin, ni nan wurin dama sun ban $18, so yanzu sai aka cika $10 shine sai ba $25 saboda dai in gwada muku yanda abin yake. Alal misali yanzu idan ka taho nan wurin za ka ga cewa suna da VIP1 ga sunan kala kala. Za ka ga VIP0 din su ga nan wurin, ba wani abin da zaka rinka samu da VIP0, amma kuma in ka sai VIP1 din su shi kuma yana kan $25, wanda shine zaka rinka samun $1.25 kowace rana. Yanzu tunda ni ina da $25 ciki, ina danna nan wurin kawai zai bani dama in siya. Alal misali kawai idan na danna boy kamar haka, sai in danna boy now. Idan na danna boy now za ku ga ce mun successful. So yanzu ni zan iya rinka cire $1 kowace rana. To amma dai ku sani irin wannan platform din sai ka ga cewa kafin ka gama cire wannan $1 din, sai ka ga cewa sun zo har sun gudu, kai ba ka gama cire wannan $1 din ba. So idan kuka zo za ku ga cewa yanzu ni na refresh, za ku ga cewa na koma VIP1, sun cire wannan 25 din, gashi nan wurin kuma abin da zan iya cirewa kenan a kowace rana, gashi nan wurin 1.25. So yanzu alal misali idan kana so kai registration da wannan platform din, ya ake registration da wannan platform din? Kai tsaye in ka zo, alal misali zan danna sign out nan wurin, sai ka zo ka danna I want to register, amma link din da zan aje shi kuma kawai direct zai kai ka a inda zaka je kai registration da komai da komai. Alal misali nan zan sanya email dina, nan password dina, nan ma password dina, nan ma zan sanya password dina, nan kuma zan sanya invitation code, wanda invitation code din yana hada da wato link din da zamu sanya. Sai dai ina ƙara ga muku kada wanda ya depositin kuɗi a ciki, saboda ko da kai depositin kafin ka gama cire wannan kuɗin naka za ka ga cewa sun zo sun gudu. Su ba ma so kowa ya asara, muna so kowa ya ƙara experience ne akan irin waɗannan platform din da sauransu. So amma dai su sun bada promotion ne domin mu kawo musu mutane su wato su investing, amma mu kuma za mu ga mutane gaskiya cewa kada mutum ya je investing, saboda dai ba wani daɗewa suke ba. So bayan nan wurin za ka cewa in kai wannan, so da ka zo nan wurin ka gama duka wannan, ka sanya komai da komai, ka zo ka danna wannan sign in din, kawai zai baka dama ka shiga cikin platform din, wanda kana shiga za su baka $18 kyauta. So ni nawa na riga na yi kuma duka da komai da komai. So yanzu ya za ka yi, za ka ga cewa a nan wurin su ne kalar VIP din su, ga su nan tun daga VIP1 har zuwa VIP8, wanda kuma gaskiya in dai ka je ka sanya kuɗin ka ba zai baka dama ka cire kuɗin ka ba gaba ɗaya. Dan haka kada mutum ya fara. Idan ka taɓa nan wurin services nan kuma inda ka iya magana da customer service ne, ko kuma dai wani dai haka, wanda irin wasu past question answers na dai wannan wanda suka shafi wannan platform din. Idan ka taɓa wannan wurin me, a nan wurin shi kuma za ka ga akwai wurin recharge, akwai withdrawal, akwai electronic wallet, akwai personal, akwai ga sunan dai abubuwa kala kala. So alal misali in ka taɓa wurin recharge, za ka ga inda zai baka dama ka je ka ɗauki wato sai ka danna nan copy. In ka danna copy zai baka dama ka ɗauki wallet address ɗinka, sai ka je ka tura TRC20 dollar za ta shigo nan wurin. Alal misali in kana so ka yi recharging kenan. So in ka dawo wannan back kuma za ka ga cewa akwai wurin withdrawal nan, shi kuma nan shine zaka zo ka saita withdrawal password ɗinka da komai da komai. Alal misali nan kawai sai in danna okay, saboda ban saita withdrawal password ba. Nan wurin login password ne, sai in sanya login password dina. Nan kuma withdrawal password, alal misali sai in sanya withdrawal password, na sa withdrawal password. So idan na sa withdrawal password kamar kawai sai in danna save. Ina danna save, za ku ga cewa modify successful system, to ai ban sanya wallet address ina ba, sai in zo in ƙara dannawa. Idan na danna a nan wurin sai in sanya wallet address ita, wadda ita ce za ta zama kamar a ce bari in ɗauko wallet address. So al misali wannan ita ce wallet address ita, a nan wurin kuma sai in sanya password dina,
wanda shine transaction password wanda ne creating yanzu din nan. Daga wannan kawai sai in danna submit. Ina danna submit za ku ga ya ce min submit successful. So kuma gashi nan wallet address ta riga ta yi adding, sai in dawo back. Alal misali ina so in yi withdrawal anan sai in ƙara sanya zan ƙara sanya please enter withdrawal amount, sun sanya 1.25. anan wurin kuma sai in sanya password dina na withdrawal. So da na yi wannan kawai sai in sanya withdraw immediately. Kawai za ku ga nuna min haka, sai kawai ka danna. So alal misali yanzu in kana so ka san cewa shin ya shiga ko bai shiga ba, sai ka zo ka taba wurin withdraw record, maga cikin minti nawa ne zai ji. Gashi na nuna mana 2, bari mu ga cikin minti nawa zai shiga. So za ku ga bai wani dauki wani lokaci ba, gashi na nuna min transparent, wato ya shiga cikin wallet address ina kenan. So wannan kawai haka suke, ba wani abu bane suke da mewa. So bayan nan kuma idan kana so kai irin referral reward, kai tsaye zaka zo ka taba wurin wato in kana so kai referral zaka taba wurin my team din nan. Idan ka taba wurin my team za ka ga cewa akwai referral commissions kala akwai reward kala da kuma referrals reward. Ga sunan wurin kala nan zaka ga mutanen ka da suka yi joining ɗinka da suka yi komai da komai duka a cikin wannan wurin. So idan ka taho nan kuma zaka ga my fate din nan, wannan shine abun nan ina guda daya dake gare ni, gashi nan wurin da sauransu. So insha Allah in ka taho da wurin shi ba za ka ga cikanin sauran informations ne ga sunan kala da dama. In ka taho nan wurin ma za ka ga cewa shi ma akwai yanayin irin platform abun nan su gashi nan yanayin komai da komai nasu dai gashi nan duka komai. In ka taba za ka ga cewa gashi nan wurin. So kuma a nan wurin shi ma gashi nan za ka dauki referral link ɗinka in kana so kai sharing, kai promoting da sauran komai da komai. So amma dai ku sani ko da yaushe ina cewa kada mutum ya deposit kuɗin shi a ciki, saboda ba su da wani tabbas, ko da yaushe za su iya guduwa. So in wannan shine farkon kan shata mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin san bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mun gode.